Kamar yadda muka saba kuma muka yi alkawari bayan sallah za mu dawo to gobe Lahadi insha Allahu waɗannan su ne mashahuran fina-finan da muka yi muku tanadi sababbi kuma ingantattu za mu kawo muku su gobe Lahadi da izinin Allah. Fina-finai ne masu matuƙar kyau waɗanda na tabbatar da cewa za su burge ku kuma za ku ji daɗin kallon su. Sannan na mai ƙara tunatar da ku cewa mun saki tallan so ne season 2 yanzu haka yana nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Za ku iya zuwa ku garzaya ku kalla sannan za mu dawo wannan mashahurin fim namu mai suna so ne a ranar 17 ga wannan wata da muke ciki. Kaga akalla yau saura kwana 13 kenan saboda haka sai ku tanadi domin ku ga me muka zo muku da shi wanda na tabbatar da cewa mun zo muku da abin da ba mu taba zuwar muku da irinsa ba a baya. Wannan fim ne wanda na tabbatar da cewa duk wanda ya kalli season 2 a nan ne zai gano season 1 kawai wasa ya kalla. Na gode.